Assalamu alaikum wa rahmatullah. A wannan bidiyon za mu koyi wani darasi mai matuƙar muhimmanci. Za mu koyi 50 daily simple sentences. 50 daily simple sentences. Za mu koyi jimloli wato sentences guda 50 da ake amfani da su ne yau da kullum a turanci. So su za mu koya a wannan darasin. Idan ba ka yi subscribe a wannan channel ba, na haɗa ƙasa a saka subscribe sai ka danna, za a ƙararrawa ta fito ma sai ka danna sai ka zaɓi all. Idan kai haka ne a duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo za a sanar da kai. Mu fara na ɗaya, good morning. Babu ruwanka da wannan star ɗin da yake fitowa, babu ruwanka da shi, kawai iya rubutun za ka yi la'akari da shi. Babu ruwanka da wannan star ɗin. Good morning, ina kwana. Good morning, ina kwana. How are you? Yaya kake? How are you? Yaya kake? I am fine. Lafiya lau. I am fine. Lafiya lau. What is your name? Yaya sunanka? What is your name? Menene sunanka? Na hudu kenan. Za mu tashi a na biyar. Na biyar. My name is John. Sunana John. My name is John. Sunana John. Na shida, nice to meet you. Nice to meet you. Na ji daɗin haɗuwa da kai. Na bakwai, how old are you? How old are you? Shekarar ka nawa? Na takwas, I am 20 years old. I am 20 years old. Shekara ta 20. Za mu tashi a na tara kenan yanzu. Na tara, where do you live? Where do you live? Ina kake zaune? Ina kake zaune? Na goma, I live in Kano. I live in Kano. Ina zaune a Kano. Ina zaune a Kano. Na sha ɗaya, what do you do? What do you do? Menene aikinka? Menene aikinka? I am a student. I am a student. Ni ɗalibi ne. Ni ɗalibi ne. Za mu tashi a na sha uku. Na sha hudu, I like reading. I like reading. Ina son karatu. Ina son karatu. Na sha hudu, do you have a sibling? Do you have siblings? Do you have siblings? Kana da ƴan uwa? Kana da ƴan uwa? I have two brothers. I have two brothers. Ina da ƴan uwa biyu. Ina da ƴan uwa biyu. Where are you going? Na sha shida kenan. Where are you going? Ina za ka je? Ina za ka je? Za mu tashi a na sha bakwai. Na sha bakwai, I am going to the market. I am going to the market. Zan tafi kasuwa ko kuma ina tafiya kasuwa. Na sha takwas, what time is it? What time is it? Wane lokaci ne ko ka ce karfe nawa? Na sha tara, it is 5 o'clock. It is 5 o'clock. Karfe biyar ne. Karfe biyar. Na 20. I am hungry. I am hungry. Ina jin yunwa. Ina jin yunwa. Na 21. Let's eat. Let's eat. Let's eat. Mu ci abinci. Mu ci abinci. Na 22. What do you want to eat? What do you want to eat? Me kake so ka ci? Me kake so ka ci? Na 23. I want rice. I want rice. Ina son shinkafa. Ina son shinkafa. Na 24. Please help me. Please help me. Don Allah taimake ni. Don Allah taimake ni. Na 25. I don't understand. I don't understand. Ban gane ba. Ban gane ba. Na 26. Can you repeat? Can you repeat? Za ka iya maimaitawa? Za ka iya maimaitawa? Where is the bathroom? Where is the bathroom? Ina ban daki. Ina ban daki. Na 28. I need water. I need water. Ina buƙatar ruwa. Ina buƙatar ruwa. Za mu tashi a na 29. Na 29. It is hot today. It is hot today. Yau ana zafi. Yau ana zafi. It is raining. It is raining.
ana ruwa, ana ruwa. Na 31, see you later, see you later. Sai an jima, sai an jima. Good night, good night. Sai da safe, sai da safe. Yanzu za mu tashi a na 33. What is this? What is this? Menene wannan? Menene wannan? This is a book. This is a book. Wannan littafi ne. Na 35. Who is that? Who is that? Wane ne wannan? Wane ne wannan? That is my friend. That is my friend. Wannan abokina ne. Wannan abokina ne. Za mu tashi a na 37. Na 37. I am tired. I am tired. Na gaji. Na gaji. I need to rest. I need to rest. Ina buƙatar hutawa. Ina buƙatar hutawa. Can I help you? Can I help you? Zan iya taimaka maka? Zan iya taimaka maka? I am sorry. I am sorry. Ina ba da haƙuri ko yi haƙuri. Za mu tashi a na 41. Na 41. Thank you very much. Thank you very much. Na gode sosai. Na gode sosai. You are welcome. You are welcome. Babu komai. Babu komai. Idan mutum ya ce da kai thank you, kai kuma sai ka ce you are welcome, irin ka ce babu komai din nan. Na 43. I like your shirt. I like your shirt. Ina son rigarka. Ina son rigarka. Na 44. Where did you buy it? Where did you buy it? Ina ka saya? Ina ka saya? Za mu tashi a 45. Na 45. I bought it in the market. I bought it in the market. Na saya a kasuwa. Na saya a kasuwa. Na 46. How much is it? How much is it? Nawa ne? Nawa ne? Misali nawa ne ya siyi rigar? Na 47. It is 2,000 naira. It is 2,000 naira. Naira 2,000 ne. Naira 2,000 ne. Na 48. Do you like music? Do you like music? Kana son waka? Kana son waka? Sai na 48. Yes, I do. Yes, I do. Ina so. Ina so. I like to dance. Na 50 kenan na ƙarshe. I like to dance. Ina son rawa. Ina son rawa. To a nan bidiyon ya zo ƙarshe. Kada ku manta ku yi like na wannan bidiyon.